Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman jihar Gombe baki ɗaya ina ma kowa fatan alkhairi. Mai magana Khadija Ibrahim wanda aka fi sani da ‘yar Boss. A yau ne dai Juma'a 21 ga watan 1 2022. Ni Khadija Ibrahim ‘yar Boss na ajiye kujeran PA da mai girma gwamnan jihar Gombe ya bani a bisa dalilai na kamar haka. Saboda an bani kujera na PA mutane suna ta kai kawo wanda dama ni abun ban sa shi a cikin zuciyata ba, bai kuma dame ni ba, bai kuma ɗaɗara ni ba. Saboda ana ce min sai dai in bar tafiyan gidan Sardaunan Gombe, in ajiye komai na gidan Sardauna in zo in riƙe PA. To a bisa haka ni Khadija na ajiye PA na saboda ni 'yar gidan Sardauna ne, kuma Sardauna shi ya kai ni APC, kuma ina tare da Sardauna. Duk inda Sardauna ya taka kafansa ya je, to ni Khadija Ibrahim ‘yar Boss zan taka kafana in je. Sannan kuma ni 'yar gaban goshin uwar marayun jihar Gombe ne, Hajiya Dr. Zainab Jamil Isiyaku Gwamna, Sardaunan Gombe, uwar marayun jihar Gombe, wanda ake min laƙani da 'yar mominta. To a bisa haka ni Khadija 'yar mominta na ajiye wannan kujera na PA. Ina ma kowa fatan alkhairi. Assalamu alaikum.